to muje ga tamburan kanan dabo kana gida gida da alkhairi arzikin kanan dabo kana sabona Aisha tambura wa ina mai sani da mai sofo kana ku karga da kur'a ga abba nan hadin zungu kana ani bibi jami'iya zamiyo ta babu kwabo kana wai kwandan dadi ga jami'iya da babu tabo kana kira ga al'umma kana ta addu'a kanki Allah ya karama.